mahasiswa. Daga dalalan mutum ake kiwo ya kasuwa, soyayya shagar ta kai ciwo ya kasuwa, dan wasu sai ta sa su yin yawo ya kasuwa, sai ta bakan tarai suna wayo ya kasuwa, ni kuma mi sa'ar masoyan mu ya kasuwa, ba su kishi da sun ji kanun mu ya kasuwa, su suka gane tsokaci namu ya kasuwa, ko da akwai da babu sun amsa mi rayuwa. Sonia kwa zambar kuwa ya kasuwa, in saka zuciya cikin shauk